jarumar Kannywood Rahama MK ta cikin shirin nan mai dogon zangon da ake haskawa a gidan talabijin. Asalinta ba Bahaushiya bace, ita ma Bayarabiya ce. A nan ma ɗaya daga cikin jaruman nan wanda ake ji da su har yanzu a cikin masana'antar Kannywood, Maryam Gidado, jarumar Kannywood, asalinta Bafulatana ce wadda har yanzu ana damuwa da ita a cikin masana'antar ta Kannywood. A nan ma tsohuwar jarumar Kano ta kasance ba Bahaushiya ba ce, asalinta 'yan Maiduguri ce. Haka ma iyayenta ba Hausawa ba ne ba, mahaifiyarta Kanuri ce, sannan shi kuma mahaifinta Shuwa Arab ne. Fitaccen mai bada umarnin na cikin masana'antar Kannywood, Hassan Giggs, shi ma asalinsa ba Bahaushe bane, Bayarabe ne. A nan ma daga cikin masana'antar Kannywood, Halima Tete ta kasance wadda har yanzu ana takawa da ita a cikin masana'antar Kannywood, wadda aka haifa a garin Borno, haka kuma asalinta bari ce. Idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan tashar tamu ta Kannywood a yau TV, kasance da mu don ci gaba da kawo muku shirye-shirye na cikin masana'antar Kannywood ko kuma labarai. Dan na subscribe kana ka taba alamar kararrawa yadda da zarar mun dora sabon shirye-shiryen mu za a san da kai. Mun gode.